a kirkiri sabuwar zawiya a fito da kuɗi ana fariya ya gayyaci masu son zuciya su biye masa kan bakar aniya. Adam, kai sha'iri ɗan shugaba kake? Kana kan daidai, kuma 'yan alawi kuna kan daidai, amma ina so ku yi alƙalanci. Ita fa da'irar faida da 'yan faida sha'aninsu a bayyane yake, babu noke-noke, babu ƙarya, ko ina suka je suna nuna kansu su 'yan faida ne. To ina laifi dan sun tuhumi wanda ba su fahimci inda ya dosa ba. Duk ɗan faida tutiyarsa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala nan da ake ta magana a kansa, da ya zo cewa ya fa'asar tuhubbal Mustafa duna gairi walau umma kulsumin walau kana maryama fa wallahi ma fil qalbi hazal li gairihi fa gairu rasulullahi laysa li ta'ala. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala kullum bai da tutiya sai ahalin gidan manzon Allah. Duk wanda ya san Shehu Ibrahim a rayuwarsa zahiran wa baɗinan, wannan shine tutiyarsa. Kai ƙarshe tsabar soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyar Shehu Ibrahim. Jinin annabi in ya zo masa, ko da gaske ya zo masa ko da ƙarya, yana zo masa ne da yana hidimta masa, yana ba sharifi jikan annabi nama a baki. Wanda ya yi wa kakanka wannan hidimar, ka bibiye inda har kai mai hankali ne, da me ya kamata ka saka masa. In ma baka yi ɗariƙarsa ba, to za ka samu cikin masoyansa na gaskiya, kuma ko ina ka miƙe za ka ambace shi, kuma za ka riƙa kafa hujja ma da abayatansa. Ke a ƙarnin da ake kai fa, duk wannan ta da jijiyoyin wuyan ku fahimta, wanda ba su gane ba su gane. Su wanda ake suke magana 'yan faida kenan a kan lamarin, suna yi ne saboda su san matsayarka. Ba laifi ba ne ka zo ka ce ba ka san Shehu Tijjani, ba ka san Shehu Ibrahim, ba ka ɗariƙarsa. To amma ka fito ka faɗa har a shaidar, ka fito ka nuna inda kake. Idan da mutane nawa ne yanzu ba a Najeriya ba a duniya suka ce ba sa yi, ba sa faida, kuma suka bayyana su ƙarara suka nuna, to sun nuna cewa su ba sa noke-noke. Kuma duk ɗan faidar Shehu Ibrahim yana son ahalin nubuwa, yana son sharifai jinin na Fatimatu Zahra. Amma menene, yanzu muna cikin wani ƙarni da masu da'awar sharifan na ƙarya sun fi sharifan na gaskiya yawa. Ina so ku sa hankali ku fahimce ni. Masu da'awar sharifan na gaskiya, na ƙarya afwan, sun fi sharifan gaskiya yawa. Ta yaya za a yi ka gane sifofinsu? Ta yaya za a yi ka yarda da su ɗin ne? Wanda ya zo ya tallata gidanku, muga kuna son sa, muga soyayyar da kuke masa ba nuku-nuku, ba da awa kuke yi ba na a ku nuna kanku. Duk wanda ya zo muku ya ce shi sharifi ne a zamanin da muke kai a yanzu, ya ce muku shi sharifi ne, to abinda za ku fara duba wanda ya zo an yi zamanin da sharifai baka isa ka zo ka nuna cewa kai jinin annabi ba ne. Shin kuna bibiyan tarihi kuwa? Irin aika-aika da aka yi wa ahalin gidan annabi, aka nuna ma babu su, sun ɓace ɓatatar, babu su, an shafe su a doron ƙasa. Amma da zuwan Shehu Ibrahim ya ƙara jaddadar da cewa fa akwai jinin annabi har yanzu, akwai fa ahalin girma, ahalin annabi Muhammadu. To idan har kai ba da awa kake yi ba, idan har san jinin annabin ne kai na gaskiya, to ya kamata ka so wannan bawa wanda ya nuna gidanku, ya nuna martaban gidanku. In dai har kana da tarihi, kuma har kana da annabin a ranka. Jinin annabi bai taɓa shafe masa dangane. Annabi kuma gaskiya ya yaɗa, kuma gaskiya yake son a tabbatar, ba san zuciya ba. To matuƙar kana saduwa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya maka wani da wani masoyinka ne, ka so shi, ka bi shi, ka yi alaƙa da shi. Ba dole yana nufin ka dawo bayansa ba dan kana sharifi, a'a, amma ka mu'amalance shi, ka yi abota da masoyansa na gaskiya.
Shehu Ibrahim kenan. Yan faida kuna kan daidai, kuma ko gobe kuka ga wanda ya fito yana da'awar da baku fahimci inda ya dosa ba, ku tuhume shi. Idan yana da tasa da'awar ko kuma yana da tasa ɗariƙa, ya bayyana da ita, mai shiga ya shiga, wanda ba zai shiga ba ya kauce. Wannan shine tarbiyyar da aka bamu akan ta, kuma shine karatun da muke ganewa. Duk karatun da ba wannan ba to kawai akai kasuwa ba ma ciki. Muna son jinan annabi har gobe har jibi, muna son annabi da ahalin gidansa, amma muna kan turbar da Shehu Ibrahim ya dora mu akai. Wai Hausawa suke cewa wai maso uwa ya so ɗanɗanta. So wanda ya nuna darajar gidanku, ya martaba gidanku a zamanin da ake kai, babu kamar Shehu Ibrahim. Har yanzu akwai masu inkarin akwai sharifai, har yanzu zamanin da muke kai, kuma suna da awar su musulmai ne. In ka ce ma wani jinan annabi ne, su abin da suka yi da shi ai an daɗe da shafin sharifai da jinan annabi a doron ƙasa. Kai aikin da Shehu Ibrahim ya wa sharifai wallahi ba nan kusa ba. Duk wanda ka ga ya fito yana da awar shi sharifi ne, kuma yana kore Shehu Ibrahim, to wallahi ku bincike shi, ku bincike imaninsa. San zuciya ne tsantsa. Wannan su ne alamomin da za ku yi amfani don ku gane sharifi. Wai har na ji wata ko buzuwa ta fito, da na san ta annabi, ta annabi, amma yanzu na ji ta canja suna, ban san inda ta samu suna ba. Tana cewa Shehu Ibrahim duk abin da ya samu da sharifai ahalin annabi ne. Haka ne, to su waye sharifan? Ai abin tambaya shine su waye sharifan? Da Allah jama'a, kar ku bari a rena muku hankali. Duk wanda ya fito yana da awa, ku tambaye shi. Ka zo da annabi Muhammadu, kuma ka ce kai jikan annabi ne. Mun ji kuma ba ma inkari, amma muna son mu san matsayarka. In mun ji za mu iya mu tafi tare, in mun ji ba za mu iya ba, mu dai ga godaban da muke kai. Azza wa salam, ku zo ku taya ni shan ataya.